Ilahu ka taimaki harshen Hausa Hantsi leƙa gidan kowa. Ilahu ka taimaki harshen Hausa Hantsi leƙa gidan kowa. Tabaraka zan faɗi sunanka a duk lamarin da na tunkaro. Ka ban hikima a dukan baiti da yau na nufaci na jejjero. Ka sa ta zamo zaki ya zuma a gundukanin mai sauraro. Abinda ka saba yaman Allah kai mani har da dubun baiwa. Ilahu ka taimaki harshen Hausa Hantsi leƙa gidan kowa. Ka ƙara salati ga wanda kiransa yanzu ya ratsa gidan kowa. Muhammadu tare da alayen gidansa gami da sahabbawa. Da duka iyaye malamai waɗanda ka ba su dubun baiwa. Da duk manazarta harshen Hausa Hantsi leƙa gidan kowa. Ilahu ka taimaki harshen Hausa Hantsi leƙa gidan kowa. Ina salama a gare ku duka da manya da yara maza mata. Ku zo ku ji zanye batun yaran da yayi wa duk yare rata. Batu bisa Hausa da yau ta zamo abin faharin duka dangata. Kudu da arewa gabas har yamma an riƙe Hausa da gaggawa. Ilahu ka taimaki harshen Hausa Hantsi leƙa gidan kowa. Cikakken yare mai asali da tarihi na saye zurfi. Da ya kafa saiwoyi a ƙasa da bishiya ta satai ƙarfi. Akwai hikima a ciki na saka na kalmominsa akwai kaifi. Akan ga ya sa shi a yau duniyar mu ya ratsa gidan kowa. Ilahu ka taimaki harshen Hausa Hantsi leƙa gidan kowa. Abin sha'awa harshen mu na Hausa ya haɗa duka abin nema. Akwai kyawawan al'adu a Hausa gami da halin girma. Da girmama kowanne jinsi gami da riƙonsa hannun dama. Akwai mu da kara ga ladabi da jure rashin haƙurin wawa. Ilahu ka taimaki harshen Hausa Hantsi leƙa gidan kowa. A Hausa ake samun lafuzan da za a iya su cikin sauƙi. A wallafa labaran hikima a yau hudu ba har waƙoƙi. A shirya kalamai rangada ɗauka ji su zakwai da dubun zaki. Hakan ga ya sanya Hausa ta zam a bar so har gunturawa. Ilahu ka taimaki harshen Hausa Hantsi leƙa gidan kowa. A Hausa akwai yalwar harshe ciki na sababu batun kunci. A tarjama saƙonnin wasu yaruka ka ji san bauci. Faransa da China har kuma Ingilishi da harshen Larabci. Komai suka furta Hausa takan mayar shi a harshen Hausawa. Ilahu ka taimaki harshen Hausa Hantsi leƙa gidan kowa. Abinda ya sanya Hausa take ta mamaye sassa har kullum. Akwai mu a lungu har saƙo a dama da hauna akwai ɗumbin. Mu kowane fanni za ka tarar da Hausa tana cinye kambun. Mukamai tare da burgewa abin sha'awa a gurin kowa. Ilahu ka taimaki harshen Hausa Hantsi leƙa gidan kowa. Akwai marubuta labarai da masu dirama 'yan baiwa. Saboda kiyaye al'adu da kare mutuncin Hausawa. Nijeriya, Nijar har Kamaru da Chadi ana da yaɗawa. Abin sha'awa yau Hausa tana ta mamaye har Sudanawa. Ilahu ka taimaki harshen Hausa Hantsi leƙa gidan kowa. Akwai mu da mazin har kasala gami daga darin ta ratso. Akwai mu a Darfur alfashir shimali yanan ma mun kutso. Bale kuma birnin Mayurno kowa daga can ne ya tsotso. Tsaya ka ji har birnin Khartoum a Mayo da tarin Hausawa. Ilahu ka taimaki harshen Hausa
ka gidan kowa. Akwai manazartan Hausa tuli da ke nazarinta a kullum ma, su nuna wa duniya sirri na ɓoye cikinta abun nema. A yau dai ta zama alfahari ga manya da yara da kowa ma. Ilahu tsare mana harshen Hausa, hantsi leka gidan kowa. Ilahu ka taimaki harshen Hausa, hantsi leka gidan kowa. Akwai masana da suka yi digirgir tare da daktoci, tsaya ka ji har da professors da sun gama tsefe Hausanci. A duk duniya yau harshen Hausa ba a ganinsa da kaskanci, a kowace rana harshen Hausa koli yake daɗa cillawa. Ilahu ka taimaki harshen Hausa, hantsi leka gidan kowa. Ilahu ka taimaki dukkan masu yin hidima a batun Hausa, waɗanda suke haɗa duk wani kwamfuras na ɗaga ta zam nisa, da masu jaridar Hausa waɗanda sun fi gaban kan wallasa. Ilahu ka taimaki babbar jami'ar da aka yi wa Afirkawa. Ilahu ka taimaki harshen Hausa, hantsi leka gidan kowa. Anan na tsaya subhanaka ƙara ban ilimi da dubin haske, ka bar ni da yaran masu fate da dambutu ba ni da ɗan wake. Abubakari ba Kano daga min jibir mai ladin ɗan dake, Bahaushe bai darasu ga zage da haɗeja da daurawa. Ilahu ka taimaki harshen Hausa, hantsi leka gidan kowa. Ilahu ka taimaki harshen Hausa, hantsi leka gidan kowa. Ilahu ka taimaki harshen Hausa, hantsi leka gidan kowa. 0800 222 5902. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.